Tana da nan ko? To, ko ba ta nan dole ma ta fito saboda dan saurayi ya zo. Kaga takalmi na tsinke ko? Ba matsala za mu haɗu da mai shushe na suke ko masu ɗinke nan. Sai a ɗinke ma hansun ta ishe. Wai mata sallama. A ita wannan mata jin sallama bari ka ga abin da nake tana fitowa. Mata sallama. Ayo kuma bari ka ga sabon samfur wajen kiran budurwa. Kana ɗauka da mahaukaci ko? Ina ɗiban leda. Kuma ta ji. Ina ka san tsuntsuwa. Gaskiya soyayyen nan taku ya kace da lena da majanu. Ina gajiya. Wallahi tallahi. A da gaskiya kake kai. Gaskiya kai zaɓe abokina. Baby. Ba ta da ɓata lokaci ba. Yadda wato abokina yake. Sai na ga bai kamata a ce muna tare. Ina ƙaunar ki. Shi bai sani ba. Kuma wani lokacin idan na kalli hancin shi ba kowa nake tunawa da ita ba irin. Saboda yanayin hancin ku ne. Ya kare ku. Aboki ya gata. Dan ke daɗe. Ai kun yi aure insha Allahu. In kika ga ba ɗaura auren nan ba. Ya ina wuni. A ba ni shi ne saurayi. Ke ba. Suwaye waɗannan? Shi ne saurayinka. Wanda zai aure ka. Ni ina ya wuce ko? Tafi ka bata nan? Na mu jirka. Ni na Allah ne masoyin manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam. Dan uwata dan uwana. Sannan kuma abokin wannan ba. Da ba. Kamar yaya da. Mun rabu yanzu. A yanzu Mun bata. saboda ka ga ba wannan kai na Allah ne mun kuma na waje to ai ka san akwai inyamurai. Ka gaya mai gaskiya. Yayanta ne. kai ka san Ka ba dai ki ga mai ko ni waye ba a shi za ki kalla ni ya kalla. kai Kai. wannan zan buɗa ma aiki Na tuka. Kisa ma na ɗan rusu na yi. sai sa wata wasu da wuce ciki Baby. Kai ka faɗa. Yana magana ka rika kallon ba ni za ka rika. adalci din zan ke ma kuma shi ne garanto za ka yi aure A ce me? shika-shikan musulunci guda nawa ne To amma shigan musuluncin na lokacin shagari koko a'a na lokacin murtala. lokacin uwarka